What are some other things that we think in our context? I want us to contextualize it. Let's not just go outside. Yadda wakilai daga sasannin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu suka bayyana fargaba game da ɗabi'ar nan ta sanya ƙananan yara cikin askarawa, musamman ma a yankunan da suke fama da yaƙe-yaƙe. Hakan na ƙunshe ne cikin abin da ya bayyana a wani taron bita wanda asusun tallafawa ƙananan yara na duniya UNICEF ya yi, na wani ɓangare na bikin yaƙi da ɗabi'ar nan ta sanya ƙananan yara aikin soji, wato Red Hand Day. Mr. Tarek Ahad shine manajan sashen kare ƙananan yara na UNICEF, kuma ya bayyana adadin ƙananan yara da ake tilastawa ɗaukar makami a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula, da kuma irin namijin ƙoƙarin da UNICEF ke yi wajen yaƙi da wannan ɗabi'ar. Most recent report of the United Nations Secretary General in 2024 confirms that the recruitment and use of children remain one of the most persistent and widespread grave violation against children globally, with over an estimated 250,000 children are still involved in the armed conflict. Here in Nigeria, within 2024 only, and the verified cases, more than 1,000 cases verified as a grave child violation, children were involved in the armed groups in many forms, one or more than one form of. Fatima Mafi matashiya ce da ke da ra'ayin ganin an daɗa nesanta ƙananan yara daga tashin-tashina. Kaɗan daga cikin illolin barin yara su yi ta'amali da 'yan ta'adda ko kuma su shiga ta'addanci shine zai iya kawo mana mummunan makoma ga al'ummarmu. Ya kamata a dinga kaffa-kaffa tare da fayyace munzalin shekarun matashi kafin a sanya shi cikin duk wani aiki na ɗamara, a cewar Bello Ɗanbatta, kakakin Civilian JTF. Wasu ba da son ransu ba ne aka tilasta musu ne aka yi suka fada cikin wannan abu, to amma alhamdulillahi a hankali ana janye su, ana cire su daga cikin wannan irin abin da suka tsinci kansu a cikinsa. Ƙananan yara bila adadin na fuskantar matsin lamba a wuraren da ake fama da yamutsi a sassa daban-daban na duniya. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.